Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. ‘Yan uwana musulmi, addu'a mu ta wannan rana ita ce, Allahumma akthir mali wa waladi wa barik li fima a'taitani wa atil hayati ala ta'atika wa ahsin amali wa ghfirli. Wannan addu'a ‘yan uwana tana taka muhimmiyar rawa bangaren mutum ya nemi addu'a wurin Allah subhanahu wata'ala na kan cewa ya yalwata masa samunsa da kuma ‘ya'yansa, sannan kuma ya yi masa albarka a cikin abin da ya riga ya bashi. A ƙarshe kuma yake addu'a kan cewa Allah subhanahu wataala ya tsawaita rayuwarsa tare da kuma albarka a cikinta, sannan kuma yake neman Allah subhanahu wataala ya gafarta masa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.